Nasiru na shekaru na fa 67 sai ina yaro na san halin dan adam da irin wannan wanda bai san ka ba bai taba gan ka ba zai kulla maka wani shiri da muguntan da sai kai mamaki me ya faru to kasar nan mun gwanin cewa irin wannan abun Nasiru yanzu ba duk damuwan da Najeriya take ciki damuwan da arewan mu nan take ciki mu zo mu ce abin da zubi ta faɗan addini tsakanin kanmu ba mu fuskanci abin da ke damun mu ba ka san wahalan da ake ciki kuwa ba kaɗan ba na sani ranke da ba a yi noma ba fa bana fa noma throughout north west din nan north central din nan north east mutane kalila ne kawai fa suka yi noma bana yunwa na damun mutane a kasa ba a zuwa makaranta ni yadda ka gani na yanzu a Kaduna na girma ina da gida mai kyau a Kaduna na gina many years ago one of my very comfortable houses ina sha'awar zama a cikin gidan amma ba inda zan iya je nakan zuwa weekend dama yanzu ba zan iya je by road ba ban iya zuwa by air ban iya zuwa by train ba zan iya bi ta Kafancan ba ba zan iya bi ta Kano ba in shiga Kaduna ba ba zan iya bi ta birnin Gwari ba zan iya bi ta Abuja ba in shiga Kaduna ba wannan ba abun damu ba headquarter arewa kenan fa wannan bai san mu damu ba mu haɗa kai mu san da zamu yi da kasan mu ya ka ji ranka da aka kulla wannan kaga wannan ba shine karo na farko ba ni ba da safe da na tashi bacci karfe 8 na gama addu'a na shirya zan yi wanka sai wani mun waya yace shi daga Sokoto yake waya shi SP somebody na manta da suna yace ranka dade na ga wani a voice note ana circulating a media kuma wai kai ka faɗa wai ka zagi musulmai kai me ni kuma na san ba kai bane nace kai waye yace ko somebody Ibrahim ban san shi ba ina kake aiki yace ni dan sanda ne a Sokoto a boda nace to yace bari zan tura maka ranka dade nace to ka tura mu sai tura mu na fara guda biyu ne voice note biyu ne daya Hausa sak daya kuma Hausa da Turanci ko da na ji na Hausa ma abun ya ishe ni wani I was not interested inda ba abin da za a faɗa akan Bidi Lawal ya dame ni ban san abin da ya sa ba yan arewa ne kuma duka so na ji abin kawai na share da yake ni ban san ko it's not a very serious matter to me ba muryan ba nawa ba ne mutumin ban san shi ba maganar da yake faɗa ban san shi ba so me zai dame ni bai dame ni ba so can an jima sai matana kuma ta gani sai ta zo ta nuna min sai na ce na gani ki ki kwanta ba ci gaba da baccin ki kawai inda Bidi Lawal ne kan da maki arewan nan ai sun yawa ba san abin da na yi musu ba yan uwana ne amma ba su so na so kaki da amma na bari sai can an fara gani dai na ce ko mutumin ko shi ne abinsa yana so ya bani ba ya tsoratar da ni to I didn't believe cewa abin yana social media so sai na tashi da rana sai contact dina security agencies sai na je na samu daya na ce malam me wannan abin me kana tsammani za a yi na ce gashi na rubuta wasika ma SSS cewa su investigating ga namban da ya tura min wannan abin ya ce kuma ga sunan shi wanda ya tura min amma ni ban ga ko ina ba sai dai shi da ya aika mu sai mutum ya ce to ya dan gyara abin ya ce to ka je ka kofa wannan voice note akan flash ka hada da wannan wasikan ka ba IG guda daya ka ba DG ka tura DGSS guda daya to shikenan na gama nawa ba na gama ba so na dawo abu na ci gaba da rayuwa na har ya zo zama daga America wani ma ya mun waya yace ranka dai ga abin da aka turo mu amma ba muryan ka ba na ce ni ma na ji ka san Allah jiya da safe ne banda abin yi lokacin da na saurari wannan abun gaba daya sai jiya ka saurara gaba daya didn't give it time bai dame ni ba ban kula ba jiya da safe ne kawai na samu ta nace bari saurari wannan abun mana akwai versions kala wani imam daga ina ne Dr. Waye daga Bauchi shi ma yayi nasa akan kowa dai ya samu gangara to abunka da babacin Lawal kowa dai yana da nasa akai haka aka haife ni haka na girma an haife ni a kauye na girma a Maiduguri na shekara 9 a Zaria ina makaranta so na san Najeriya ni ban da no problem ai ban ma magana kaga mutane ko ta ina suke defending nawa an ji wani zai ce mai ce to ranka daɗe kai rubutal mana na ce okay na zauna na draft rubutal na tura na ce gashi na tura rubutal ma journalist na ce kuje mun ga ka nuna cewa ka mai da martani cewa ba kai bane amma akwai waɗanda har yanzu suke tunanin a'a kawai magana kawai ake yi ai ruwan su ne me zan yi da su ba abin da zaka yi da dan adam ai ban san su ba ban san inda suke ba so they can write anything now ko ba ka ba
Me zan yi da su? Raki da a matsayinka na babban mutum irin wannan mutanen ya kamata dama a faɗa musu gaskiya. Wataƙila wani da gangan ke wani ko kuskure ne kawai na rashin fahimta. To gangan ɗin kenan ai ba abin da zan bari in nayi magana ba sai ku ce wai ni na cika sheri ma mutane. Ranka daɗe. Nasir bari in gaya maka. Akwai maganan da na taɓa yi ran da aka appointing nawa AGF a church da aka yi mun Thanksgiving a church. Na yi magana. Na ce musu na ce ni Babacin Lawal ni da kuke gani na zama SGF. Buhari ne ya sa ni na zama SGF. Amma kuma akwai waɗanda Buhari ya nemi shawararsu kamun ya bani SGF. Na tabbata da 'yan arewa ne, da ta arewa ne ni daga karamin kabila Kilba daga Hong Local Government da ba zan zama SGF ba. Wannan har yanzu wasu suna haushin magana nan fa. Kuma gaskiya ne gashi sun zo sun nuna na shiga SGF din akwai waɗansu da na sani manyan 'yan arewa sun rantse sai sun fidda ni a matsayin na akan me addini na kabila na. I'm not supposed to be SGF don na tashi daga karamin kabila daga Adamawa ni kuma ina Krista. Ba shi kenan zunubi ne ba ruwansu da na yi Buhari tun 2012 na sha wahala na yi accident na gida an kona an mun duka an kidnap yara da duk wannan ba ruwansu da shi. Ba ruwansu da cewa ni ina da ilimi na yi makaranta ina da digiri ni injiniya ne ba ruwansu da wannan. Kawai dai gani nan karamin kabila gani nan Krista dole a kore ne. Sun yi sun kore duk. To an kore duk to me mu na koma gona na dama noma nake. Yanzu na noma na. Gani I'm happy now I'm free ban nemi aikin SGF ba. Son su ban san abin da ke da amma na san siyasa ne. Wannan maganan nan babu shi abin da yanzu muke so mu ji shin me zaka ce wa masu wanda ya yi wannan muryar me ra'ayinka game da shi me kake tsammani sai maka wallahi ban da wani ra'ayi game da shi ni ka san ni pastor ne na bar ma Allah kuma ci da kansa ya san Allah zai hukunta shi ko su to me wannan ai abunda na koya a bishara a Bible shine ka bar ramako ma Allah kuma Allah zai rama wannan dole ne ba yadda zai yi Allah zai hukunta shi ko su ba wani abu to me ya damuwa na ciki ba abin da zan iya yi ko yana gaba na yanzu ko yana nan sai dai mu sha shayi mu yi wasa ba abin da zan mishi ban da haushi ban da komai na saba iyali na sun saba yara na sun saba yan uwana sun saba in sai magana san ce kai da Allah ku bari akwai wasu da fa suna za ce kai mun san ka kai ba za ka ɗauki wannan abun serious ba ka ɗauki wannan abun serious haka kai a lokacin da ana so a cire ka SGF mun ce ka ɗauka serious ka ki ka ɗauka serious kai ba ka ɗaukan komai serious na ce to ni ina ɗauka abu serious amma ni san Allah na tare da ni so I don't have worries don me zan ji tsoro shekara 67 a duniya malam haba Allah bai yi maka ba ina da yara sun yi girma sun gama university haba Allah ya mun da tsoron me zan yanzu hukunta me zai rama ko me zan yi na me Raki daɗi wato abun nan akwai ana tunanin wasu masu son haddasa fitina ne tsakanin musulmi da kirista a arewa suke yin wannan abin me zaka ce wa wannan bangaren kuma a to shi yasa na gaya maka mu arewa nan da muna da hankali da ba wannan ne zai zama na damuwa ba da yadda za mu gyara kasanmu mu koma gidan jiya inda ana kowane kwana gidansa kwana lafiya da fa malam ina tashi da dare daga Kaduna in tuka mota zuwa Port Harcourt neman kwangila da abin da zai sami ni in je in dawo nakan tashi a nan a Kaduna in je Sokoto neman contract in je kuma za a karbe ni da hannu biyu da murna da farin ciki yanzu zan iya ne abin da ya dame mu arewa kenan yaran mu makaranta ba sa zuwa an je makaranta an za a kwashi yara school a tafi da su daji so yaran mu ba sa me zai zo faru da yaran da ba sa zuwa makaranta ina za su samu aiki wa zai ba su aiki ina za su samu abinci ina za su samu kuɗi har su yi aure har su yi gida har su nasu 'ya'yan ba ma tunanin wannan sai dai wai a tada rikicin addini yanzu ana rikicin da ake a Zamfaran nan da Sokoton nan da Kebin nan da Kaduna bai ishe mu damuwa ba ya ishe mu damuwa mana amma ko ina ka je yanzu ba dan arewa da shi sai da yadda zai samu mulki sai ya kwace yadda zai kwace a hannun wannan mutum kar wancan ya samu don ba dan uwana bane wannan ba kabila mu bane wannan ba addini mu bane shine namu damuwa kamar Allah ya tsine mu haba ko ya mara wannan mutum ga inda ta bidi kan kwana na zai kare ai 67 years ai na Allah ya mun su ci gaba ba Allah ya ba su taurai inda za su ga amfani abin da suke shukawa dawa kenan barki da Allah
ya baka hakuri don wasu na san rashin fahimtar yadda ake ɗaukar labarai ne don akwai matsala yanzu da take yawa tsakanin mutane ita ce da an ji murya ba a san kowa ba ne da an ce wani ne kawai sai mutane ba bincike su ci gaba da yaɗawa suna faɗar ra'ayoyin da suka ga dama. To zamani ne ya za ka yi nasiru yara ne sun tashi sun gama university ba aiki ba abin yi sai social media. An ce the idle man is the devil's workshop ko? Gaskiya ne. So the idle man is the devil's workshop. Kuma iyaye kuma ba ka iya ba ka yi da zaka controlling ɗanka. Bukatarsa ba ka iya ka biya mishi ba magana mai za ka yi ma yaro har ya saurare respected ɗinka. Ya gama makaranta aiki bai samu ba. Ba ya iya zuwa gona kai din ma baka iya ka ciyar da iyalinka ba. To tarbiyyar mai za ka yi ma yaro har ya ji ka. Muna da damuwa ba mu zauna mu shi abin da bar magana faɗa addini aje talakawa su je su abin nan. Wani wanda suna tsammani za su iya su haɗa rikici a siyasa addini ko kuma su taɓa ni ba san mutane da nake da shi ba ne? Ai a garin mu a kasan a hong a local government ai mu kusa rabi ne musulmi da krista. Yes. Har na kai matsayin da na kai har wani zai cewa zai da amin nawa. Gaskiya. Ni? Ba daɗi rake da ba daɗi abin da suke so su kulle kenan. To shi yasa ba na ɗauka abin serious mutane sun damu ko ta ina ana mace kai kar ku damu wannan ba magana ba ne. Sai wanda bai san ni ba ne zai damu kan shi. Wannan waro Bola ɗin turbunan kuma za mu yi shi kuma zai ci zaɓe kuma zai zama president. Haka ne, na fahimta. Lalle na ga yanzu kan ma ana tinkarar zaɓen fidda gwani ne kawai. Bola Tinubu da suke fushi ina yin Bola Tinubu din nan ba musulmi ba ne? Musulmi ne. Me yasa ban bi Oshu ba Krista ba ne? Pasto ne kamar ni? Kwarai da gaskiya. Me yasa ban bi Amechi ba Krista ba ne kamar ni? Me yasa ban bi Kayode Fayemi ba Krista ba ne kamar ni? Haka ne. Me yasa ina bin Bola Tinubu musulmi? Ba su tunani wannan inda ba na son musulmai? Me yasa na bi Buhari? Kuma mun ji labarin abubuwa da yawa sun same ka dalilin shi shugaba Buhari din nan. A'a, lalle. Sun ci gaba dai ba ruwana. Ni na bin mutumin kirki ne wanda zai gyara mana kasa. Za mu yi Bola din kuma zai ci zaɓen. Kuma inda suna tsoro ne kar a Bola din ya ce ba ni wani makami mai kyau kuma wannan ba a hannunsu ba ne yana hannun Allah. Wannan haka yake. Ba abin da mutum zai iya su ci gaba za su sha kunya wani dai shi ne damuwa. Ake da mun gode kwarai da gaske Allah ya bada hakuri. Na gode mutum da muna gaba arewa everyday. Ina addu'a everyday. Mu arewa ta koma yadda na kanika. Ba da kabilanci a rayuwa na don ni a Maiduguri na yi primary school ba kasan mu bane. Na yi military school a Zaria, military school 96 of us state 12. Mu 96 states 12 a cikin every state mutane takwas. To ni na a makarantar da na kenan a military school. State from each state, 12 states. Ni na ga Bahaushen da bai da kwakwalwa, na ga Bayaraben da bai da kwakwalwa, na ga Bayaraben da yana da ilimi, na ga Yamarin da yana zuwa las, na ga Bahaushen da baya cin jarabawa, na ga Bahaushen da yana zuwa first. Na ga Musulmin da yana zuwa first, wani yana zuwa las, na ga duk wayan abubuwan. So ba da zaka ce wane bai da ilimi bai da kyau bai da kirki babu. Akwai mugu classmate na mugu Bahaushe, akwai mai kyau Bahaushe, akwai mai kyau Musulmi, akwai mara kyau Musulmi. Haka muke 96 of us, one from each state.